Ni wai har yanzu ba mu iso gurin kwanan nan ba ne? Dan Allah malam kai haƙuri, na ce ma mun kusa mu yi, wai ya kana mun haka ne? Ai ba wai mun kusa mu zan bane ba. Sai da fa na je ni gidan ku fa. Na jira ka kai wanka, ka canja kaya. Kuma har yanzu ka duba yamma fa ta yi fa, ya kamata a ce na samu gun da zan huta tunda na shigo ba ban huta ba. Wai kawai ni irin mutum ne, na ce zan kai ka, wai baka da haƙuri. Shikenan mu je to. Idan dai za ka kai ni. La ilaha illallah. Baka da haƙuri. Wannan su suka kamu, su suka biyo ne. Dan Allah kai haƙuri. Zaka zo wuce ne ko kuma zan wuce. Wancan mara bai bar nan wajen bayyana fasa mai kansa. Wallahi dan kauye ne. Sai fasa mai kansa. Kallo na zo dan Allah ku haƙuri. Kai ba? Kai ko? Ko yo mama dan Allah kai haƙuri. Sai na ga Aisha izzar so, Aisha izzar so, sai na ga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam barka ne. Malam Mustafa. Barka a gida. Ya gajiya. Ba gajiya wallahi. Kai ya aiki. Alhamdulillah. Kwana biyu. Lafiya gala wallahi. Alhamdulillah. Ya iyalan. Allah gida lafiya kalau. Lafiya gala. Nace wai kwana biyu bana ganin ɗanka Amir ba. To Ahmad din nan dai ni ma kwana uku dai ban gan shi ba, kuma baya kwana ɗaya ma bai zo gida ba. Baya kwana ɗaya bai zo gida ba? Amma kuma gashi har kwana uku ban gan shi ba, kuma ban san ma inda ya shiga ba. Ka zan kwana biyu mun haɗu da shi, ya zo wajena ne a karɓan aron kuɗi zai tafiya, na hana shi ban ba shi ba. Ina zai je haka kuma? Ina ga nan Kano fa ya lula fa. Kano kuma? Me je yi Kano kuma? To shi ne abin da yake ban sani ba. Gaskiya malamin sa baka kyauta ba. To ba ga ya zan yi da shi ne. Nayi ga nan yaron na ma yaƙi. Gaskiya ban ji daɗi ba wallahi. To ya zan yi ne, ba abin da zan yi ne akai, amma inda akwai abin da zan yi ai da tun da na yayi. To lalle gaskiya sai zan je ni musamman majalisan su domin in tambaya in ji ina ya je shi. Ya kamata. Me ya je yi Kano? Kano kuma ai sai je bata ai. Ya kamata ka je Kano, ya kamata. Kano ba irin ƙauyen mu ba. Ya kamata. Ka ya mala abu gaskiya bai kyauta ba dai faɗa maka. Kuma insha Allah ba komai. Ya dan ta yi gona da kawai. Aisha izzar so. Yan mutane ya kamata ku rage ai. Da wani ban ce ba ka daina faɗa irin wannan maganan bane. Ni ba na son irin wannan magana. Kai in ba za ka shiga ba, kai ka zo kana faɗa mana irin wannan, ya haka ne. Ni dai ina ga muku gaskiya ne, kawai ku rage. Kabanya ai ba zai yi bane ai. Wannan alƙalla ce ne rai. Kai ma ina jan ka zo yawo. Yawo. Ya to ya wancan harfin ne. Yare. Ai da wani fa na daina harkar nan. Food. Kabanya ka daina harkar nan. Good. Kai kuma kaga abin da yake so ai. Ka duba gaba. Gaskiya na daina harkar nan. Good. Me faru? Kaga ma akwai wani harkar da zamu yi. Gaskiya na daina. Ka gidan wancan digitin ma kaga normal ne, ina so mu haura sau. Saboda akwai wani abun da iya wuya cikin gida. Ni gaskiya ko wani abun da aka gamu na daina harkar nan. Me ne aka ba? Me kaga ba? Kaga wannan ba shi murna yake ba. Kuma abin da muke samu ka duba ga fa kwanaki fa nawa muka kashe. Abin za muka je garin can muka kashe har nawa. Gaskiyan shi na mun mun gano gaskiya ne. Baraka dena. Ta waya zai daina? Gashi nan kuwa ce ya dena. Na daina. Me ya faru to? Me ne faru? Na ruwan ka da abin da ya faru, ya dena ka rabu da shi mana. Ka gane ba na san irin wannan tunda kai wannan harka ka gane in ba za ka yi harka. Ka gane ni kaman shiru kawai ba za ka yi ba, kai kuma haka ne. Ya kana mun haka ne. Kai ba ka gane hannun dama na ne, ina ji da kai duk cikin yara na. Yanzu ya bar na hannun daman ka tun da ya dena. To kai kuma ka ji daɗi kenan ko? Ya wuya mutum ya tashi mu har kawai. To shi ne ya ake cikin. Normal fa tashi mu har ne. Ya za mu haura gidan nan ne. Mu haura kawai. Kenan gidan Mr. ai. Saboda ya wuya ne ai. Kaga wannan ba dan bakin cikin ba, ya daga mutu Allah mun zawo abin da zamu baka. Shi dai ya dena amma ku dai Allah kiyaye.
kaga ba Shi ya dole daina. yi murna zai Ku je yi Allah kiyaye. tashi mu je mu mu je kawai na so ni yasa nake ji da kai ba wallahi zaka dawo da hannun dama na kai da ka sani kuma kuma wannan ba za ka gani yayi ni kai wa haka Mu je. amma kai ko ba shi na nawa Ina harkar nan gwara da abu bane mai kyau. Kamar su ma za su gane. A gode. Ko kai usu me yake damun ka tun ɗazu ka zauna a nan baka ce komai ba. wallahi abokina ka bari wallahi wani mutumi ne ya zo daga ƙauye musamman ƙauye dan ya ga Aisha Izzar su Kuma tun daga can ƙauyen ya zo. wallahi tun daga ƙauye ya zo dan yanzu ma ina ga an sace shi Saboda me kace an sace shi? a gabana fa a gabana aka ɗora mar bindiga a gaban goshi a gabana fa Kana nufin sun tafi da shi? wallahi dan ni kawai wallahi ni kawai kas cutar da shi ne kawai ni ba na Gaskiya ƙasar nan ta mu Allah su kiyaye. wallahi sai a hankali ƙasan nan sai addu'a kawai izzar so Aisha izzar so sai na ga Aisha izzar so Hajiya Nafisa sarkin izza a cikin shirin Assalamu alaikum. barka dai Na gajiya. kace tun ɗazu kana nan Wallahi. ni wallahi an rike ni a gida ne Ok. ina wasu ayyuka ne Ya Ka san gida. dai- alhamdulillah Ya iyalai. alhamdulillah Sannu sannu. ya iyalan naka Lafiya lau wallahi. Sannu. Sannu sannu. dama ina son karasa gidanka ne kuma na same ka nan ashe Wallahi. duk ka zo Wallahi na To, fito tun ɗazu. akan abin da yake faruwa a wannan anguwan namu ne fa Me yake faruwa? baka labaraye sun yawa ba Wallahi barayi kan sun yawa gayu yanzu gaba ɗaya sun lalace. Ba su Ta da hankali. aiki sai sace-sace. Wallahi. Su je gidan nan su shiga gidan nan haka. nan wancan makoci na ma an fada gidan shi To yanzu ina zaune ina gaya ma yanzu ina zaune kawai na ga wani ma ya zo sun zo wucewa fa Eh. kawai ya ɗauko sa Ana? hannun shi a cikin aljihu kawai ya ɗauke. subhanallah Wallahi Wani samarin abin- mu sun ɓaci wallahi. yanzu gwanda ma mun je mun samu mai gari an san abin da za a yi a wannan anguwa Wallahi shine to sai dai mu musu addu'a. wannan ba addu'a ba kan meye ne yaran za zamanin ga nan su ya masu Allah tibir ka da gashi sun tara gashi wallahi to Allah ka gyara mana su amin amin wallahi. wallahi kana kalla abin da yake faruwa Wallahi shine ai abun sai a hankali. na'am Wallahi yanzu bari in je in yi sallah an kira sallah. to ni ma da alwala na sai mu wuce masallacin Okay to shikenan Aha. bari mu je. wallahi ka san abun lamarin kasar nan sai a hankali Wallahi. in ba a tashi an tashi sai ba Wallahi yanzu in ba abubuwan mutanen ne ka san me yan Aha. anguwa ne suna ganin ana abubuwa wani sai ga kowa yaro yana abu ba a magana sai a yi ta bari dan Allah ki haƙuri dan Allah ki haƙuri dan Allah ki haƙuri dan Allah ki haƙuri Hello? ki haƙuri oga ga munan muna tahowa. Yanzu insha Allah za mu karaso. Muna can layin su Idris. Okay. Zo! Wannan fa sai a hankali. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na gajiya. Umar, Aiki. kalau wallahi. Ya kai kullun na zo wuce kullun sai in ganka kana zaune kana danna waya fa. To na ruwanka. Haba abokina. Mu tashi tare muna zuwa Islamiya tare kawai sai yanzu kawai ka To dawo daina kana zuwa danna ne. waya kullun baka da aiki sai danna waya. Shi ya fi mun haito. Ba ku san danna wayan nan yana ga halaka ga mutane ba? Ba ku da aiki kawai sai danna waya. Jiya na wuce kana danna waya, yau na wuce kana danna waya, da safe kana danna waya, da rana kana danna waya. Kai kawai baka da wani aiki ka dan dau takardanka kai karatu. Islamiyan da muke dan zuwan nan ma ka daina yanzu gaba Wace ɗaya ka samun daina ido zuwa. kai kira. Kawai ka zo kana zaune a nan kulli yau baka da aiki. Dan me yasa kuke haka ne? Kuma haka ne ba. A kawo shawara. In ka zo sai ka zauna dan takardanka ka ɗauka ka dan karanta ka san ladan da Allah zai baka. Gaskiya ne. Amma kulli yau kana zaune baka da aiki sai dai danna waya. Ba komai, na gode malam, za a gyara. Ya kamata ku ringa hankalta da kanku. Duniyan nan fa ba komai bane. Za a gyara.
kai ne gobe ba kai ba. Za a Ina gyara. gani ana wucewa da jama'a. Za a gyara mun Allah. To dan Allah ku gyara. Za a Ka gyara. gyara halinka. Za a gyara. Yawan danne-dannen wayan nan ba shi da amfani, gwanda ka ɗau Kur'ani ko takardar ka karanta. Haka ne za a gyara. To da Allah ku gyara. Mamala. Yawa bari mu wuce. Yawa, tafi tare ni ma zan je. Okay, to shikenan ba komai. Don wani ya garin, ka bari ba na gari ai. Me labari na ka shiga ne ka bari na shiga duniya, na ga duniya ta ganni. Kai na baka labari na ce ka zo mu fita kai. Ba duk ina tunanin gida ne wai tsofi. Ka bar gidan nan kawai mai a fita Allah nake ga ma. Kaga ka a tafiya da ni fa na je Lagos. Ni ne Onacha. Lagos da ka sani labarin ta inda kowa ke zuwa ya mana ƙarya ya dawo. Har ta na shiga Kano. Mu yawon nan kai. Ya kamata wannan karin tare da kai fa. Allah ya insha Allah zan janga. Yawwa kuma ka san abun ma dai sani yawon nan. Ka san ni mota nake bi ai. Mota nake bi ka sani ai. Wa alaikum salam. Sannun ku Yau sai dai baba wata zuwa. ya aiki. Ai da godiya. Amun lafiya. Lafiya Kala kalau wallahi. Sanda zuwa. Dan baba ka baba guri mana. Ai ba zama ne ka wani ba. Ya hakuri dai baba. Kowane a zauna da ai magana ne. Ai hakuri. Bismillah baba ga gudun da baba. Bismillah dai ai hakuri. Komai a bishi a hankali baba. Mun ga majalisan yara kan Ai mun san lamari ya bace ai. ha akwai matsala. To shikenan. Ya labarin Ahmad ne an ce mu wai ya je Kano. A yau in dai kwana ta uku kenan yana Kano. Kai Wani to me kai shi Kano? To ni dai ka san ba yawon bariki amma ga wannan da suke zuwa yawon bariki dan wannan ina gajiya ma da Kano. Tabbas. Amma Ba Kano Kano ya shi a Kano ba? kai gaskiya ba mu haɗu ba saboda ka san shekaran jiya ya dawo. Kuma an ce ka je ta ko shekaran jiya ne ma gaskiya mu haɗu da shi ba. To amma shi Ahmed bai je a Kano. Wallahi ni ma ban san me je a Kano ba an ce min ya tafi Kano. Wallahi kuma abun kawunsa mamaki. ne zo na gaya min wai ya je ya ari kuɗi a gunsa Eh. ya tafi Kano. Gaskiya to ni ba ni da labari da yake kasan ban ji dawa ba. To amma gaskiya bai kyauta ba. Kuma kasan Kano nan fa ana bata fa. To Yara da suna babban ɓata gari fa. irin wannan ta yaya yaro ma zai Saboda tashi mu ma ya yanzu tafi mu ma da muka yawon bariki da ƙyar muka samu muka dawo. Saboda yanayin cikin gari. Hada jama'a. Kada je bata fa. Ni da zan samu wanda zai kai ni kanan nan in je in nemo shi da kaina ma wallahi. Gaskiya ba ma gaskiya zan koma Kano kwanan nan ba. Yawwa gaskiya kenan. Yawwa. To babu wanda zai je Kano wanda ya san Kano? Yanzu akwai wani Wani ya baki labari. wani abokina ya yi karatun boko sosai. Shi wannan ko ta halin yaya ne da yake yana da karatun boko. Ko ta halin yaya wannan zai samu in ka same shi zai samu wani Wannan waye ne? Je in same shi ya kai ni kanan nan in huta in nemo wannan yaron. Gaskiya ka. In ban gan shi bayan hankali Ba zai kwanta ba haka ne mun sani ba mun san kana son yaron ka nan sosai. yana haka nan ne. yaron akwai karatun boko kan shi zaka samu. Waye ne? Idi dan gidan hudu. Okay. Idan dan gidan malam hudu ɗaya. Wannan dogo dan gidan malam hudu nan. dogon nan shine Shikenan. Tunda ya san ko ya ina san ilimin kuma boko ya san ko ina. Ko da wannan kuma saboda can komai rubutawa ake duk zaka shiga zaka a rubuta nan waje kaza ne ko an gwaho ya ga rubuta gida zaka lamba a rubuta to wannan ka same shi insha Allah zaka samu yaron ka kaje mu gaba ɗaya muna zaune a ƙauye Wallahi, babu kai- komai ba. ba ana karanta sayin board ba zai ba amma shi kaga wannan ma da ba ya su je yawon ko duniya. matsala sayin board an rubuta matsala shi zai karanta ya sani. ya kamata ka nemi shi ba Idi zaka samu dan fatan gidan alkhairi Allah sa a same shi abokina na san inda je ba dan girman Allah na san inda je. ka amma kai wannan munafiki ne baban shi zo tambaye ka ka kasa bai amsa ba haka ba zan daga mai hankalin ba bane. ai kawai ka faɗa ka ce ga inda ya je ni da Allah tambaye ka mana ina ne ya je Ya tafi kallon waye ya cikin izzar sannan. idan so kadai Aisha Ita dai kalla. to ai ka san wani abu Ni ka bada. ni fa zuwa na Kano na haɗe ta sau ɗaya har mun gaisa da ita Ita tafi kalla. ita ce kalla Ita je kallo. amma ba Allah ya same ta ba saboda ba ta kula ma yan ƙauye ni din ma saboda na shiga birni na dan yawon duniya ne muka haɗe ta Ka a dan ko muka bude haɗe ido. ta dan bude ido ka ga ido na gani A gani ai to na wani kan sai na ga Aisha izzar so sai na ga Aisha izzar so wala kai gaskiya birnin nan fa wallahi ba gurin zama ba ne amma ya na iya tun da na zo na ce sai na ganta din sai na ganta yanzu ina ma ya kamata na yi ne in je in samu guri in huta dan wannan dan shegen zai iya kai mutum kamar aljani duk gudun nan da ne ban tsira masa ba kai da ya same ni da bindigar nan ya harba ni fa tab Allah da ya zai yaro Allah ya barin samu in nausa in yi haka nan
in Allah ya taimake ni sai in tsira. Wallahi dole a ringa hakuri a rayuwar nan. Gaskiya ne, ya kamata na haƙuri. In ba hakuri fa ba zai yiwu fa. Haba malam. Dole sai da haƙuri. Akwai inda Allah yake cewa wasta'iru bis sabri was sala wa inna halaka ziratul illa alal kashiyin. Ya kamata mutane ku ringa haɗa kai, ana haƙuri da juna. Komai in zaka ga ci gaban rayuwa dole sai da haƙuri. Komai in baka yi haƙuri ba za ka cimma nasara ba. Haƙurin nan dai shine koyaushe duk inda ka je malamai da kowa faɗa ma zai kai haƙuri. Komai ya faru haƙuri maganin shi Allah ne, dole sai kai haƙuri. A dama baka yi haƙuri ba ai ba zai taɓa yiwuwa ba. To dama ai dole sai da haƙuri. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya gyara mana rayuwar nan. Ko da ku a ce ma Assalamu alaikum. Amin alaikum. Arama na gajiya. Lafiya kalau. Ya aiki? An wuni lafiya. Lafiya kalau ya da Allah Aisha Izzar so nake son gani. Aisha Izzar so. Kai bakonta ne? Bakon musamman tun daga ƙauyen Ganjin Barai na taho. Allah sarki. Ina jin labarin Ganjin Barai. Tun daga can ka taho? Tun daga can nazo dan na ganta wallahi. Ko ka santa ne? Na santa sosai kwarai da gaske. Ta kasance yaya ta ce ma. Kai sallah daɗi wayoyo sallah da Allah kai ni gurin ta mana. To ai wannan abu ne mai sauki. Dan Allah taimake ni dan Allah uga ka tashi kar mu yi dile dan Allah kai ni gurin ta dan Allah. Da Allah ta dade ina ne yanzu a ina za tana shaka tana gida ma tana zaune. A wannan daidai lokaci ma na fita na bar ta a gida ne. Yanzu za a kai ni ne? Zan kai kai. Sun je mana. Ina tsaya shi guna. Subhanallahi wayyo. Inna lillahi. Izzar so